Shin ya zo yana gaya min cewa ya ɗauke ta ya kai ta wani gida. Ke kuma tare kuke da ita, ƴar uwarki ce, ɗakin ku ɗaya. Kina gaya min cewa har ya zo ya aure ki, baki san komai a kai ba. Ni mace ce mai zafin kishi musamman bangaren abin da nake so. Don't tell me this. Me kike so ki ce min akan abin da kika aikata? Ban tabbatar da cewa ina son ki ba. Sai yanzu da naji wannan kalmar ta fito daga bakin ki. Ka san ina da masoyi. Jiya ka da gidan nan 12 yanzu kuma ka ƙara cewa wani wai fita za ka yi? Ko ka manta cewa ni amarya ce? Ba zan taɓa yarda da kai da mace ba. Faɗuwa ce ta zo daidai da zama. Ya za ku nemi ku dinga raina min hankali ne. Ashe akwai wani kudiri da ke cikin zuciyarka har yanzu kenan. Kunnuwana ba za su taɓa jure rashin jin muryarki ba. Balantana har ta kai ga rabuwa. Mr. Lova Lova. Wani al'amari ka zo min da shi wanda zai ƙayatar da ni? Ranka shi dare, yanzu zaka ji bayani. Kana shiga YouTube a akwatin nema zaka shigar da AU Mafara TV, sai ka danna madannin nema. Kana shiga zaka danna madannin subscribe, sai kuma ka danna hatimin ƙararrawa ta yadda ana ɗora sabon abu zaka gani. Daga nan fa sai kallo kyauta, kama daga shirye-shiryen barkwanci da nishadi zuwa fina-finan ban dariya na da. Ni zaka yanka? Izuwa wagogi bana yin kare sana'ata bai sare jama'a mu rage buri ga fina-finan Hausa. Zuwa yau Abu Hassan ne da jama'arsa, ka ce wanda baya kishin kasa kenan, wanda kuma bai dauki rayuwar dan adam a bakin komai. Gajerun wasannin barkwanci. ni ne shugaba ne Duk wannan tarin nishadi
yana nan a sangame a tashar YouTube ta AU Mafara TV. Kwantaya ba gaugautawa. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya ba da izinin a yi aure domin raya sunnan shugaban halitta. Yau rana ce da nake cike da farin ciki. Ubangijin da ya yarda ya ba da izini kuma cewar a zama ma'aurata domin raya sunnar ma'aiki. Ba ni da yadda zan kwatanta wannan rana da yau islaha wai ta zama tawa kuma ni ma na zama nata. Alhamdulillah. Buɗe min kyakkyawan fuskar nan taki wacce take faranta min rai, take sa ni nishaɗi, take cire min kewa a kowane lokaci. Samun ka shine cikar burina a duniya. Mu dai fatan mu nemi albarkan wannan auren. Na daɗe yana mana addu'ar haka kuma ba zan daina yi ba daga nan har ranar da za mu daina numfashi. Ni ma haka zan kasance. Burina dai mu rike alkawari da amana. Mutuwa ce kaɗai za ta raba mu. Na yi alkawari zan jure duk wani damuwa da fargaba akan auren mu ya ɗaure. Ni ma zan yi ƙoƙarin yin haka domin gina tubalin auren da tubali na ƙarfi wanda na san ƙarfinsa ba dai mahassadi ba. Tashi mu je mu yi alwala mai sallah domin neman albarka a wannan dare. A fito go? To ka sirrin rayuwata kina nufin duk wannan ni aka shiryawa? Fiye da haka ma ya kamata in haɗa maka domin ba na bukatar komai face farin cikinka. Na zo gidan nan ne domin na zama sabulun wanke bakin cikinka. A gaskiya yau na tabbatar da ɗan gata ne ni sakamakon samun ki a matsayin matata. Hakika babu alƙalamin da zai iya rubuta tsantsar sirrin da yake cikin ma'aurata. Ban ga wannan alƙalamin ba gaskiya. Ina nufin abin ya wuce a kwatanta shi. Yanzu ta yaya kake so ka ci abincin nan? To, ni zan zaɓi yadda to kin ga zaɓen mun ta yaya zai kamata in ci. Kana so ne in ciyar da kai kamar yadda uwa take ciyar da jaririnta ko in baka ka ci da hannunka? To ai ban siyo ki a matsayin baiwa ba. Sirrin rayuwata ni ina ganin da in wahalar da ki zauna wai sai kin ban abinci a baki. Bari ki kyale nan ci da hannuna saboda ba baiwa na siyo ba kin ji. Idan dan na faranta wa mijina ne shine bauta, to gwanduna da goma a cikin bautan nan. To kin ga kin san yawan magana in na cika ki da surutu yana ƙara yunwa. To bana son ƙara miki yunwa, zauna mu ci abinci. Kuma game da kai wannan magana taki ni ma ina roƙon Allah ya bani dama na ci gaba da kare mutuncinki, al'amuranki, kulawarki. Allah ya sa in taddawama a cikin ibadar aure yadda za ki daɗe kina jin daɗi. Mu zauna mu ci abinci. Tsaya kan a cikin nake fama ki ban wayata. Kin ga bana son bata lokaci saboda ana jira. To ai in baka sani ba ni kuma kai ne office ina. Dole ne in san lokacin da zaka fita da kuma lokacin da zaka dawo a cikin gidan nan. Saboda me yasa ni kai ne office ina. To kin ga ai in na fita na miki alƙawari ba daɗewa zan ba. Kuma kin san nayi alƙawari ina cikawa ko? Yanzu da na tafi zuwa yamma zan dawo gidan nan. Ban gane ba. Har yamma ni kaɗai a cikin gidan nan? Gaskiya wallahi ba zai yi ba ne, gaskiya mun yawa. Kaga idan kana so ka ce min in koma ɗakin ɗauko mayafi na in je in sa ka a gaba ofis ta kallon ka. Ai ni matar ka ce ba wanda zai ce kai ko wani abu tunda an san kaya aure kwanan nan. Amarya dudu kwanan ki nawa da zuwa gida. A ganki a waje wasu su fara cewa wannan amaryar da alama za ta yi yawo. A ni ban yadda wani ma ya kallon min ki ba. Zamanin da kenan.
yanzu dai to ba komai na ji amma dan Allah na annuka kada ka dade. To tunna haka ne. Yanzu ban wayar. Da na gama da bakin zan yi iya kokari in gana dawo. Kai dai yanzu dai gashi Allah ubangiji kai da kai lafiya. To dai shikenan nagode. Amma ba zan dade ba na miki alƙawari kin san duk abin da na faɗa ba na saba shi. Haka dai da na san ka da shi ban san yanzu ba. Ai yanzu na ma wuce haka. Allah ki saurare ni nan ba da jimawa ba. Kuma ina fata zaki dafa mana ne. Kin ga dafa mana abin da ranki ya fi so. To shikenan. Yawa to sai na dawo. Sai ka dawo bye. Kana ji na ko dan Hajiya? Ina jin ki umma. To yanzu ne ka zama mutum cikakken mutum. Tunda nauyi da haƙƙi yara ta yi a wuyarka. To dole ne fa magidanci ya ɗauki ɗawainiyar iyalansa. Idan yana so rayuwarsa ta yi inganci. Insha Allah. Kuma umma ai zan da yi iya kokari na in ga yadda zan abin da ya kakare sai in zo ku dora ni a hanya. Allah ba da ikon kwatantawa. Assalamu alaikum. Alhaji an fito? Ai ina ɗaki na ji ita mahaifiyar taka tana taimaka nasihohi. To, kasan shi al'amari na aure yana da matukar wuya. Dole sai ka yi takatsantsan kuma za ka samu mafi yawanci sai ka ga shaidan na ta ƙoƙarin shiga tsakankanin ma'aurata don dai kawai ilalata irin zaman lafiyan da ke tsakaninsu. So dole sai ka yi haƙuri kuma amma ka sani muddin ka riƙe a manzo sallallahu alaihi wasallam ina tabbatar maka za ka samu tsira. Ai abba ni dai zan yi iya abin da zan iya yi amma addu'ar ku ai ita ce za ta zama mana garkuwa har mu nasara akan abu. Jamila to Jamila addu'a ai tun kuna ciki ake yi muku ita. Ko hajiya? Ka gani? To ni zan fita kasuwa. Allah muku albarka. Akwai kin bashi ne? A ban bashi ba yanzu dai nake muka gama zan dauko masa. Akwai sako da na baiwa hajiya ta baka sai ka kaiwa ita amarya. Allah ya tsare da lafiya. Da lafiya. Abba na fahimci na ta farin ciki ganin cewa ne auren nan. Mana ai dole farin ciki. To haka ka ce Abdulaziz Madaki. To ai banda abunka wannan takardun fa duk suna waje na ba. Tsoge kana nufin baka san suna nan ba? To ai duk ta inda ka bullo ji zan iya. To to kaga yanzu fa waya zaka ji ta dau wani salo. Ina ga dai mu bari an jima ma karasa wannan. To uwar gida ta shigo. Ta kai nake yanzu. To madam ta shigo. Ma yi magana. To masha Allah. Yawa. To kinga kan ki ce komai. Da farko dai ina neman afuwa. Na dan saba alƙawarin da muka yi. Ma'ana lokacin da na ce zan dawo na dan gota shi da kaɗan amma. Watan ni ba ta wannan ma nake ba. Kana so ka ce min ka manta hulanka a office saboda ka sami excuse? Ko me kake nufi? Hulata na mota ba office na mata. Kuma kin san ana zafi. To na ajiye ta a mota da zan shigo na manta. Da sauki. Amma dan Allah ka faɗa musu kaninka da Allah na san kana kamanta tsoron Allah. To amma abin da nake so na kai ka faɗa min amma daga office ba nan kayo direct ba. To tun da kin ce tsakani da Allah. Kin san ni dai aka ce tsakani da Allah to zan faɗi tsakani da Allah da. Gani? Gaskiya da na fito daga ofis na bi wani waje. Amma wajen da na bi na tabbata ko da ke miki za ki so a biya wannan wajen. Kila ma
kila ma ki fi ni a zarbabin sai an bi. Haba, no wanda. Haba. Haba. Wallahi tallahi san da naji a jikina. To ai ba haka muka yi da kai ba. Saboda Allah da Annabi. Inda na biya. In gane na tuwo miki da wani sako daga wajen aka cin kawo miki. Gashi. Me wannan? Kai? Rolex. A'a. Dan Allah da Annabi ba baka wannan sako. Dai tukuna. Maybe sakon zai gaya miki daga ina yake. Ai to. Rolex ce fa. To gaskiya wallahi babban ne. Na biya ta gida ne in gaida su umma yanzu da na taho. Su umma? Sosai na dan je in gaishe su sai abbakin sai ya daga tafiya. Sai ce ga agogo da ya siyo miki. To amma fa ni har na fara kishi saboda ke aka siyo ni ba man tsarabattawa. Kawai ke ce aka. Allah dan Annabi ana magana na kuma wa zai kawo zancen ka anan. Kai amma ka san wani abu? Wallahi kai gaskiya ba abin da zan ce sai dai ce na gode. To ai abinki ai dole su siyo miki. Kar fa ki manta ba bare bace ke yar gida ce cikakkiya wanda ko da a ce ba aure a tsakanin ya zama dole su siyo miki dan ke ma yarsa ce. Ai ni ma yar gidan ne idan kana tunanin abba ne da umma ne suka siyo ai ni ma yar gidan ce kuma ni ma yarsa ce. Wataƙila suna ganin zai fi dacewa da ni shi suka siya ni kaɗai. Kai ma sai ka saurari wataƙila tafiya na gaba kai za a kawo maka. Gashi nan na ga alama ai an siyo miki agogo ni ba siyo min komai ba. Ni matsala ta da kai baka ɓoye kishinka. Yanzu da ni din ma sai kai kishi in an tashi ka ce kana sona kana sona. Ni gaskiya abin da kake ba daɗin sa nake ji ba. Na ji kin yaba da sako da na yi jigilarsa na kawo amma har yanzu ban ji kin zo maganar tukwici ba fa. Kin san ba fa a kawo sako ba tukwici. Dan Allah tun ɗazu sauri kake kana ganin da na shirya kan danin nan ba. Ko me kake nufi ne? To dakata in ma ba haka kake so ba in ka maka abu mai sanyi ka sha ka ji sanyi a ranka ko kon haɗa maka ci. Duk tukwicin a iya dainin zan tsaya? Ta gaskiya da yake tuna da wani. To ban gane ba me kake so kuma? Za a samu fanke. Fanke? A wannan lokacin? To in ba shi na samu ba gaskiya ni ba wata tsaraba da ta kai min ta fanke yanzu. To ai yanzu fanken na yanzu kafin na kawo ai sai bata lokaci saboda yanzu kafin na kwawa fulawan fa sai ya tashi kuma kafin tashi ka gani zai kai karfe 10 tunda yanzu karfe 5 ya wuce. To shi kenan. Ba na so ki sha wahala dama in baki manta ba kan fita na ce ki duba abin da kika fi so ki ci yau. To ai da kai baka son zaman lafiya ka tun azabin da ka gaya mu kuma yanzu ga abin da ka damu da shi sabo. Ba ga shi ne sauri na gyara. To yanzu je ki dauko mana abincin na ga kin fara kawowa mu zauna mu ci abinci. A to ni gaskiya bari mu boye wannan saboda ni kada ka sake mai da shi cikin mota ka tinso kana ta kake. To ai na sa a soyayyar mu magiyar ga dama za ki iya cewa an dauka kin ba. A'a gaskiya ba zan ga dama ba. Ai sun san da kai tukun suka saya mu. To hagu za ki gani ke. Eh sai dai in ga hagu. Kai to za a cire fitilan nan. Ba zai yiwu ba. Kawata amma bakin yi sa'an aure. Irin wannan daula da kike ciki sai dai ki ci ki sha ki ga ki kalli sama da ƙasa ko ina mai kyau. Gaskiya kin yi dace. Gaskiya ne kawata ba abin da zan ce sai dai in ci alhamdulillah. Haka ne Allah abun godiya amma sai dai kina da wani gagarumin matsala guda ɗaya wanda ke ina gaba ki sani ba. Ban gane ba me kike nufi wace irin matsala kuma? Ai matsala kike da ita babba. Yau kiga shekara 1 da rabi kenan aurenki da Jamilu amma kin ga ko batan wata baki taɓa yi ba. Ke kuma kina zaune abun bai dame ki ba bare ki fara tunani. Wannan gaskiya ne kawata idan na yi la'akari da kawayenmu da aka mana aure lokaci guda duk yanzu sun haihu wasu ma suna yin na biyu yanzu. To idan ma na ɓata ran idan ma na fishi daga baya sai yin wani tunanin to ai aihuwa ma na Allah ne sai kiga abin ma bai ma dame ni ba. An san aihuwa na Allah ne amma ai wa yake aihuwa? Ai bari ki ji in gaya miki abun ba zai dame ki yanzu ba ina ga sai nan gaba. Duk wannan daular da kike gani kike cikinta wata ran sai ya tashi miki ba shi da amfani a banza ba zai miki amfani ba. Da zaran ya auro wata mace ta fara aihuwa shi kenan soyayyar da yake miki ta tashi daga kanki ta koma kanta da 'ya'yanta.
kin ga kuwa ke shikenan kin tashi babun baɗilau a zero. Sai dai takaici da bakin ciki ta damun ki, wannan daular da kike gani ba zai taba miki amfani ba. Ban fahimci abin da kike nufi ba, kamar ya? Yawwa, yanzu abin da nake so ki fahimta da zan daura ki akai. Mafita shine ki nemi hanyar da zaki duk ki je ki nemi maganin haihuwa. Ki yi bincike, ki je ki haulaye ki duba matsalar daga ina take, daga gurinsa ne ko daga gurinki ne. In daga gurinki ne sai mu samu abin yi, ba lungun da sako da ban sani ba. A tab. To yanzu ya sa ai, ko in ce menene mafita? Akwai yanda za a yi. Ina da hanyoyi da dama da za a bi lungu da sako. Mu je mu nema maganin da zaki samu ki ciki ki aihu ke ma wannan daular bata tashi a banza ba, ki samu ki wawuri rabanki. Ha'a? Haba. Wannan gaskiya ne. Ki yi tunani. Kwarai zan yi tunani, zan duba kuma insha Allah za a yi dukkan da kika ce ai. Shikenan. Abin da nake fahimta, yanayin kafa yana nuna min cewa kana cikin damuwa. Kuma kana boye abin da yake damun ka a zuciyarka. Ba wai ina takura maka dan lalle sai na san me yake damun ka ba, illa iyaka matsayina na abokinka in baka shawara. Karka da karkara. A zahirin gaskiya akwai gagarumin abin da yake damu. Wato lamarin islaha ne, Mukta. Ni dai a sani na babu abin da ne mata, amma ko da yaushe tana cikin damuwa. Ta ɗauki rayuwarta ta ɗora ta akan damuwa. Na gama dukkan wani tunani da zan, na tuna cewa ni dai ban san na saba mata ba. To damuwar ta mecece? Kuma babban abin bacin rai a ciki, idan na tambaye ta ko me yake faruwa sai ta ce min ba ko. Kaga kuwa idan har za ta faɗa haka, to ni ta yaya hankali na zai kwanta? Gaskiya ne. Amma dai ni na san cewa ruwa baya tsami banza. Dole akwai wani abu, domin dukkan al'amuran islaha sun canza. To na san abin da nake gani a tare da ita. Idan ka yi amfani da tunaninka da hankalinka, idan ka bi wannan abin ba mamaki ma abin kusa ma mai sauki ne. Allah ya riga ya bambanta mu tsakanin mu da su. Ka fi ta hankali, ka fi ta tunani. Me zai hana ba za ka bi ta a hankali in ya so ka fahimci me yake sa take wannan abubuwan ba. Ina ganin abin da za ka yi kenan yafi ma sauki. Ka gane duk abin da zan yi na ganin cewa na gano abin da yake sa ta shiga damuwa, na yi shi. Na iya kokari na, amma na kasa ganewa ni a matsayina na mijinta da ya kamata ta mun bayani, ta ki taimu. To ya zan yi? Yau auren nan ma dududu yaushe aka yi shi, kwanan nawa, ko kuma in ka duba yan watannin ai ba yawa. Ni ina ganin cewa tun yanzu ya kamata ta biyo hanyar da za ta inganta zaman mu. Na gama da tunani, ni ban bata mata rai ba, amma na rasa yadda zan da ita gaskiya. Duk da haka da ina ƙara baka shawara, ka yi ƙoƙari ka ba abin a hankali. Ba mamaki ma in ka ba abin za ka ga abokai ne, wai ko ƙawaye ne, ko kuma abu ne na cikin danginsu. Da haka ina ganin ka ba abin na hankali, in Allah da za ka samu mafita. Ina takardar ya kamata ka ban takardar nan. Zan duba ta, amma da Allah ka ban ko zuwa gobe ne. To shi kenan. Dan ya kamata a san me ake ciki. A zatona akwai yadda da aminci a tsakanin ma'auratan da suka yi auren soyayya. Ashe abin ba haka ba ne. Tun daga matata tana ɓoye min wani abu da yake cikin zuciyarta. Dole ne Allah ya dinga jarabtan bawansa a cikin rayuwarsa. Ba kullum bane bawa dai dinga kasancewa a cikin farin ciki da walwala. Dole ne akwai kishiyarsa. Don ka ganni a cikin wata 'yan ramuwa ba wani abu bane, komai mai wucewa ce. Karka damu. Kin sani Islah, ba na so na ganki a cikin damuwa, komai kankantarta.
idan ni na yi miki wani laifi gaya min sai na gyara, idan kuma wata matsala ne tsakaninki da makwabta ki faɗa sai a shiga tsakani, ki daina shiga damuwa irin wannan. Babu ɗaya cikin biyu, kawai sai dai dan Allah dan annabi idan ba za ka damu ba ina neman wata alfarma a wajenka. Ina jinki. Da ka ban izini ina so in je ziyara ne gidanmu. To shi kenan, shiga ki shirya sai in sauke ki a gidan yanzu, ba komai. To sai ki shirya. nake. Ke dai kan wallahi tallahi akwai shashancin banza da na wofi a tare da ke. Kawai daga zuwa kin je kin samu mu baiwa Allah kin same ta a cikin wani hali shikenan yanzu zaki zo kawai ki saka mutane a gaba kina ta kuka? Ba za ki gane ba ne. To ni na je na ga halin da Yabu sai na take ciki. Wallahi amma na ga halin da Yabu sai na ta shiga. Dan Allah a duba wannan lamarin. Kada ku bari ni ma in shiga wannan halin. Wallahi ni na san tashin hankalin da take ciki umma. Wai me yasa kike yin abu ne kamar wata ƴar kankanuwar yarinya? Haihuwa da samun jika duk daga Allah ne fa. Ina ƙara tunatar da ke cewar fa ba fa mu muka yi kanmu ba. Allah ne fa ya halice mu. Don haka nan shi za mu roƙa kuma sami'ud du'a'i ne. In muka roƙe shi an ya ga dama ne ya amsa ya bamu, in fi ga dama ba shikenan. Amma dole ne in ji tsoro. Ke yanzu gaba ɗaya baki san halin abin da yake faruwa ba. Ni ba na je na ga halin da suke ciki ba umma. Allah ya yi wa musulmi. Yau kuma wanne irin kalamai kika tanada don kare kanki daga wannan zurfaffen tunanin da kika shiga? Yanayinki ya yi daidai da na matafin da ya tsinci kansa a cikin sahara. Abin hawansa ya lalace, sannan guzurinsa ya ƙare, kuma hanya ta ɓace masa. Ina so ki gaya min me damuwarki. Ranar wanka ba a ɓoye cibi. Ina cikin razani game da firgicin abubuwan da za su bujiro mana nan gaba. Ba na tunanin da wani abu da zai bujiro mana face alkhairin Allah. Amma dai ina jinki, me kike so ki ci? A tunaninka ko? Tabbas duk abin da ya dame ni ya dame ka. Kawai juriyarka ce ta fitawa. Rashin haihuwa na da ni da kai zai rusa duk wani farin cikin da ke sakana da kai. Amma ina so ki sani babu wanda yake ba da haihuwa sai Allah, babu kuma wanda yake hana haihuwa sai Allah. Sannan ba na jin kin taɓa jin wanda ya ba kansa haihuwa ko ya siye ta ko ya hana kansa haihuwa. Da na san wannan ce damuwarki ko kaɗan da ban tsaya don ɓata wa kaina lokaci ina wannan maganganun ba. Kin ga wucewa ta ciki. Me ya tsaida shi
waje na shi islaha kenan rayuwa sannan yanzu ba ta nan gashi arzikin na nan na fito. Zauna mana mu ci abinci. Bana jin yunwa. Na fuskanci cewa har yanzu baka gane damuwa ta ba ko? To ai sai ki kara min haske ko? Abinda nake so da kai. Ya kamata mu je asibiti. Likitoci su yi mana bincike su gano ina ne matsalar rashin haihuwar mu tsakani da Allah. Kinga. Ya kamata ki bar wannan magana. Ki tsaya kan dogaro da abin da Allah ya kaddara miki. Idan fa za ki haihu za ki haihu. In kuma ba za ki haihu ba, babu yadda za a yi. Sai dai a fawwala komai ga Ubangiji. Me zai sa mu tafi muna ɓata wa kanmu lokaci? Kaga, na san da kaddara, amma kuma ai neman magani ma ba laifi bane. Dan Allah dan Annabi, ka daure, ka taimaka. Mu je gurin likitoci su mana bincike, su gano inda wannan matsalar take dan Allah. Kinga, ni fa imani na bi raunin da zan tafi bincike akan abin da Allah ya hukunta ko ya kaddara a kaina. Gaskiya babu wani waje da zan je domin bincika wannan. Gaskiya. Wato likita abin da ya sa na buƙaci ka zo nan gida don mu tattauna. Akwai abubuwa da ya kamata mu samu nutsuwa mu tattauna da kai, to ganin cewa matar gidan ta fita naga za mu iya zama a nan mu magana. Wato likita abubuwa daɗa ta'azzara suke a cikin gidan nan, kamar dai matsalan nan da ka sani ta rashin samun haihuwa har yanzu tsakanina da mai ɗaki na ta shiga damuwa, ni ma na shiga damuwa, kuma abubuwa kullum daɗa faruwa suke. Kasa akwai ziga ta kawai, yau wannan kawa za ta iya zuwa ta ce mata kaza, gobe wannan ta zo ta ce kaza, in na zauna ne nasihar watan ta zo ta warware. Shine na yanke shawarar in kira ka mu tattauna mu ga me mafita. Kamar yadda ka sani ta matsa dai da cewar in ma zuwa za a yi gwaji da sauransu dai to da sauransu, to amma ni ina ganin mu zauna da kai a nan a keɓance mu fara sirrintawa in ji shawararka, ina da matuƙar tasiri. Ni dai ina so a samu mafita, idan ma da wasu ƙwayoyi da za a iya amfani da su a basirar da Allah ya baku ta likitoci wanda za su iya taimakawa Allah ya sa a samu wannan haihuwa, to dai duk a cikin wannan shawartawar za mu iya warware abubuwa da izinin Allah. Wato maganar magani ba zai yiwu ba a ce a baku wani magani yanzu, dole sai an fara bincike an gano matsalar a ina take, a wajenka ne ko kuwa a wajenta ne. To in aka gano matsalar to shine za a yi tunanin kuma ya taya za a yi maganinta. To in wannan ne ai abu ne mai sauƙi likita. Ai ka san cewa dama tana maganar aje ai wannan gwaje-gwaje tuntuni. Allah ne bai yi an yi ba, to amma ba matsala za a yi, sai a zo a yi din a gani. Abin ne dai ba daɗi. To Alhaji, magana ta gaskiya babu abin da zai fi alheri a bisa wannan matsala taku face ka daure ka ɗauko ta ku zo kai da ita a yi cikin ɗinku domin a tabbatar a gano wannan matsalar daga ina take. Kuma wani abu da mata suka kasa ganewa likita, yawancin mata ƙawaye sukan zo ne su ba wa ƙawayensu shawara da suke gidan miji saboda su Allah bai ba su nasu mijin ba, ma'ana su Allah bai fito musu da miji ba, to wacce take gidan miji wata da baƙin cikin ya ƙawata wance tana gidan miji ni ina waje, sai ta zo ta rika kawo mata gurguwar shawara da za ta warware mata jin daɗin aure ko ta tsinke mata igiya auren ma baki da. Amma matan da suke cikin gida sun kasa ganewa, sai ƙawa ta zo tana kawo miki gurguwar shawara wai ki rika zaton wai masoyi yake ci. Ta ina? Ai masoyi yake kullum ta kawo miki shawarar da za ta amfane ki ta inganta aurenki. Ai ka san duk a rayuwa irin wannan mu da muke maza mun fi su tunani, mun fi su hankali, saboda haka mafita a wannan matsala Alhaji kai ya kamata ka ɗau haƙuri ka dage yadda take buƙatar a zo a yi ɗin a zo a yi ɗin,
in aka yi binciken aka gano shikenan sai ta samu nutsuwa kai ma ka samu hankalin kowa ya kwanta. To ba komai, za mu iya kokari mu ga mun sa lokacin da za a zo a yi gwaje-gwajen ko? Ba matsala. Domin a samu bakin zara. Anytime kawai ka kira ni a waya ka ce za mu zo lokaci kaza. Ko bana ofis zan kokari in zo in saurare mu. abin da yana ɗore min kai yanzu lamarin ku har ya kai da ciwar tana furta ciwar ka sake ta. Kai dai ka bari kawai Muktar, al'amarin islah nema take ta salwantar da rayuwata, ta sabauta harkar neman arziki na da nake abubuwan. Na rasa inda zan sa kaina, na rasa yadda zan bullo wannan al'amari. Hatta mahaifinta da ya kira ni, ka duba mahaifinta ne, amma shawarta ta yake da rabuwa da islaha shine mafi alkhairi a tare da ni. Wannan abu har ina. Jamilu, babu wani abu da ya zama dole fa a rayuwa. Mutum yana iya rabuwa da dukiyarsa da ransa da mata, domin duk a duniya ya same su. Ina ganin iyaye ne kawai da yan uwa mutum bai sai canja su ba. Don haka ni ina mai baka shawarar karbi da islaha. Allah zai iya canja ma da wadda ya fita. Idan ka yi tunani ba kai ta ba, don haka ba isa ka canja ta ba. Allah ne kaɗai zai iya canja ta. So turban lafiya ka bi ta da shekara, ka haƙura da ita kawai. Gaskiya ne Muktar, Allah dai ya tabbatar mana da mafi alkhairi kawai. Daidai da lokaci ɗaya kada ki sake ki saurara masa, ki ta matsa masa har sai ya amince kun tafi asibiti kun je kun gwada abin nan. Wannan fa shine damar ki fa na ƙarshe fa. Na san haka Sa'adatu, wallahi ba zan taɓa yadda in yi sake ba. Haka kawai ina zaune a zuwa lalata min rayuwa ta a banza a wofi, wallahi ba zai yiwu ba. Ashe dai kin gane kina ɗaukar shawara. Ai wannan shine gatar da zan miki kaɗe a matsayina na aminiyarki. Idan har kuma kika rabu da shi kika ki matsa masa, to wallahi kika biya soyayya ya danna kanki ko, to shi fa ba tausayin ki zai ba. Ba zai taɓa tausaya miki ba har sai lokacin da kawai ke ma kin san sauran. Gaskiya ne ƙawata, duk soyayyen da yake min ba zai so ni fiye da iyayensa ba. Kin ga ko dole ne sai ya bi umarninsu. Amma fa haka ne. Amma ai kin san da wani abu, rigakafi ya fi magani. Kin san da haka? Idan aka yi rigakafi, to abin da ake tunanin zai faru sai ki ga bai zo ya faru ba. Mu ci nasara. A'a, ki ɗau shawara ki ji daɗin rayuwa. Ai ba ma tunani a banza. Islah, me haka? Wannan ba rayuwa ba ce. Yanzu a ce kina gaba da mijinki, me zafi haka a cikin gidan nan? Kaga Jamilu, ban taba tunanin ba za ka iya min maganin matsalar da ta addabi rayuwata ba. Sai ga ka kai da kanka kake so ka turbutsa ni cikin rami da kanka. Islah, bai kamata ki rika faɗa irin waɗannan maganganun ba. San ba su dace da ke ba. So kake ka lalata min rayuwa? Ai dama idan aka ci moriyar ganga sai a yada koranta. Wannan ai tunani ne mara kyau, mara ma kan gado. Tun da nake da ke a gidan nan, ban taɓa tunanin cin zarafinki ko in wulaƙanta ki ko in miki wani abu da na san ya kauce wa ka'ida ba. Tabbas shedan yana miki kururuwa. In ma ba shedan ba, to akwai wata ko wani da yake zuga ki. Ya kamata ki nazari. Dakata Jamilu. Ni na yi primary school, na yi secondary school. Na san daidai, na san ba daidai ba. Babu wanda ya isa ya zo ya gaya min abin da ya kamata in yi wa kaina. Ni zan yi deciding abin da nake so in yi wa kaina. Duk abin da ya dace ni zan yi. Duk irin maslahan da zan baka na baka. Amma baka ganewa, don haka ni kuma zan ɗauki matakin da na ga ya dace da ni.
Islaha. Islaha. Fito. Sai wani kwalin kira kake daga ciki, ya haka? Na shirya zan fita. Na zo don na yi breakfast. Na ga san ba abin da yake ajiye min domin in shirya in ci in fita. Sai me faru? Na ga babu komai a ciki. To makara ne, kuma ban girka komai ba. Kina nufin haka zan fita? Da a ofis nake nema abin da zan ci na safe? Idan ka fita ofis ɗin ka nema abin da zaka ci. Ce maka ne ban girka ba kuma ba zan iya girkawa ba. To, ta nan kuma kika bullo. Wannan yana nuna kin taki wani abu. Akwai wani abu da yake lullube a cikin zuciyarki. Yake nufin aiwatar da shi. Har yanzu baka fahimci komai ba. Dama aka ce jiki magayi. Sai nan gaba ma akwai salon da zan bullo maka da su kala-kala wanda baka san da su ba. Sai dai ke ga wani salo. Kuma kowanne salo ne ina jiran sai zo na shirya masa. To, yanzu Isra ɗin ce take aikata haka? Allah umma ni kaina abin ya bani mamaki. Gaba ɗaya ta ɗimauta ni ta sa ni cikin damuwa. Haba. To ai Jamilu wannan ba wani abu bane, ba wata matsala bace mai tada hankali. Dama ita zamantakewa ta aure haka ta gada. Sai dai ni abin da ji daɗi a kai da baka ɗauki irin mummunan matakin da zai zo kuma a yi da na sani ba daga baya. Karka damu, za mu zauna da mahaifin nata, zan yi masa magana. Amma tunda ta ce a je asibiti a yi gwaji, hajiya ne ina ganin ba wata matsala, ku je a yi gwajin. Ko? Haka ne, ni ainihin suna bani mamaki, sun cika gutsuri tsoma, Allah ya kyauta. Ta shiga je kai harkokinka, kuma ka cire wannan abun a zuciyarka, kada ka sake dame ka. Kaji? To abba. To umma zan koma. To a ranar Allah ce na gode. Ba da sa. Assalamu alaikum. Abba, direba yana jiran ka a waje. To ke ina gani sai na dawo kenan ko? To masha Allah. Allah. Hawa. Hajiya wai ya naga ya Jamilu da sassafe a gidan nan anya kuwa lafiya? Tsakanin ne da mutumiyar taka ta fi ta ɗaga masa hankali akan matsalar aihuwa. Ya kamata idan ka je gida ka gaya mahaifiyarta ta yi mata faɗa ko ta samu ta nutsu. Insha Allah za a yi. Tunda daga mutumiyar ka ce ya kamata kai ma ka rika bata shawara ko? Insha Allah za a gaya matan Allah da za a bata shawara. To ani da na zaci soyayya ce tsakaninku saboda na ga shakuwar taku ta yawa. Ba wani soyayya tsakaninmu, kawai dai yan uwantaka ce, kin san shakuwa idan kuma aka zama jini daya ba wani soyayya tsakaninmu. Shakuwar ku ta yawa. Allah ya kyauta. Muktar har na gaji da yau in ce maka wannan gobe in ce maka wani. Al'amarin Islaha kullum abin gaba yake. Kai, yau ta zama idan ta ga na shiga ɗaki ita sai ta koma falo, idan ina falo sai ta koma ɗaki a matsayina na mijinta. Abincin da zan ci ta daina dafawa ta bani. Wannan me Islaha take nufi da wannan zaman da muke da ita ne? Ikon Allah, gaskiya abin nan yana bani mamaki, yana bani tsoro. Gaskiya mata suna da mulki, yanzu saboda bukatarta shine take rufe ido take azabtar da kai. Wani irin rufe ido ne ya same ta don girman zatin Allah? To bukatar ma magana ce ta ce a je asibiti. Ni kuma na ga ban ga dalilin wani tafiya asibiti wani bincike ba akan al'amarin da Allah ne ya kawo shi. To wannan ya isa a ce ya kawar da kwanciyar hankalina da kwanciyar hankalinta a cikin gidan nan? Ba komai abokina, ka san haka rayuwa take. Wani sa'in ubangiji Allah yakan jarrabu wani da mace kuma har ya koma ga Allah, wani kuma Allah yana haɗa shi da mace wanda har ya koma ga Allah bai san bacin rai da mace ba. Ni ina ganin a shawarce ka bi shawarar da mahaifinka ya baka, ka ɗauke ta kuje asibitin nan ai wannan gwaje-gwajen ba shi kenan ba a zauna lafiya. Ina ganin wannan shine final option.
to Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya shirye ta. Allah ya shirye ta. Islahazance nake bai da tasiri, shi fadar baki ba shi ne hukunci ba. Islah, ki haƙuri ki daina kuka. Duk abin da yake faruwa na ji, amma ina so ki sani cewa ni ɗan uwanki ne, kuma dole ne in baki shawara ta gari. Dukkanin matsawar da kike yi da nuna damuwa ba shi zai baki haihuwa ba. Komawa ga Allah da yin addu'a shine maganin matsalarki. Sannan ko Allah bai baki haihuwa ba, sai isama miki farin ciki ta wani bangaren. Babu damu, insha Allah zan sake karfafawa. Na gode, Allah Ubangiji saka maka da alkhairi. Na gode. Umman tana ciki ne? Tana ciki. Baran je same ta. Ya tsaye da shi tun da ya aje da shi islaha kenan. Kina nan gurin kina zaune? Zaman me zaki zauna ki yi wa mutane? Banda halin banza da na wofi, ina ke ina irin wannan? To wannan halin da kika ɗauko wa kanki wallahi tallahi bai yi ba. Tun da wuri ki canza wannan halayyar. Wa ya san ki da wannan halin? Haihuwa ta Allah ce. Ki babanki ya ce in gaya miki. Tun da wuri ki shiga taitayinki. Waɗanda suke neman su yi miki ingiza mai kan turuwa. To za su kai ki su baro. In ku suka kai ki suka baro mu kuma ba mu da abin da za mu iya yi miki na mu taimaka miki. Tun da wuri ki shiga taitayinki. Kuma ina so maza ki haɗa ina ki koma gidanki. Da kika ga Hassana abin da ya same ta ai ita ma daga Allah ne. Akwai wanda yake ba kan shi haihuwa? Komai daga Allah ne. Allah ne yake bayarwa. Idan ba za ki iya yin haƙuri ba, shikenan. Ki je ki biya musu, kuma in ba haka ba sai na sa kafa na bige ki. Maza ki haɗa ina ki bar gidan nan. Na samu mamu mun yi magana da ita. Na ba ta haƙuri akan da abin da ya faru. Wannan ga cika ki haƙuri, mu je in raka ki. Ki yi haƙuri da Allah, ki daina wannan kukan. Ki yi haƙuri. Ngo. Mu je in raka ki. Samu ya kunna. Shi ya zo yana gaya min cewa ya ɗauke ta ya kai ta wani gida. Ke kuma tare kuke da ita, ƴar uwarki ce, ɗakin ku ɗaya. Kina gaya min cewa har ya zo ya aure ki, baki san komai a kai ba. Ni mace ce mai zafin kishi musamman bangaren abin da nake so. Don't tell me this. Me kike so ki ce min akan abin da kika aikata? Ban tabbatar da cewa ina son ki ba. Sai yanzu da naji wannan kalmar ta fito daga bakin ki. Ka san ina da masoyi. Jiya ka da gidan nan 12 yanzu kuma ka ƙara cewa wani wai fita za ka yi? Ko ka manta cewa ni amarya ce? Ba zan taɓa yarda da kai da mace ba. Faɗuwa ce ta zo daidai da zama.
hankali ne. Ashe akwai wani ƙudiri da ke cikin zuciyarka har yanzu kenan. kunnuwana ba za su taɓa jure rashin jin muryarki ba, balantana har ta kai ga rabuwa. Mr. Lova Lova. Wani al'amari ka zo min da shi wanda zai ƙayatar da ni? Ranka shi dare, yanzu zaka ji bayani. Kana shiga YouTube a akwatin nema zaka shigar da AU Mafara TV, sai ka danna madannin nema. Kana shiga zaka danna madannin subscribe, sai kuma ka danna hatimin ƙararrawa ta yadda ana ɗora sabon abu zaka gani. Daga nan fa sai kallo kyauta. Kama daga shirye-shiryen barkwanci da nishadi zuwa fina-finan ban dariya na da. Ni za ka yanka? Zuwa wagogi. Bana yin kare sana'a ta kai sare. Jama'a mu rage buri da ga fina-finan Hausa. Zuwa yau. Abu Hassan ne da jama'arsa. Ka ce wanda baya kishin kasa kenan. Wanda kuma bai dauki rayuwar dan adam a bakin komai. Gajerun wasannin barkwanci. Ni ne shugaba ne ba ta kudin shi na nawa ne ce. Duk wannan tarin nishadi yana nan a sankame a tashar YouTube ta AU Mafara TV. Kwantaya ba gaugautawa. Islaha kenan